Murna da farin ciki ba zai kai ranar nan da aka haifi yan biyu ba. Hassana Usaini Allah ya raya manna ku mu gan ku kun girma. Murna da farin ciki ba zai kai ranar nan da aka haifi yan biyu ba. Hassana Usaini Allah ya raya manna ku mu gan ku kun girma. Murna da farin ciki ba zai wuce ranar nan da aka haifi yan biyu ba. Lalle farin cikin wannan ranar da shi ba za ku manta ba. Ya ba mira Allah ya yi muku kyautar da bai wa kowa ba. Hassana Usaini Allah ya raya manna su magansu sun girma. Ake dangi na hango dukansu sun zazzo. Amira na ya ba miki lallai angonki ya zamo gwarzo. Yana ta bani labarin yaran nan ganin su sai na zo. Malam Husaini ne barka da zuwa kai da Husaini yan mata. Usaini da Hassana ku damke san juna, domin ko Hassana da Usaini ba sa rabuwa da rana. Allah ya sanya albarka addinin mu ya ta amfana. Ni na ta yake murna mai je goke da mijin kiran suna. Kama suke da juna yaran nan kai an haifi yan baiwa. Abin sha'awa ga jariri kai sai ma ka gansu san kowa. Kowa yana ta dauka albarka ce yake ta sanyawa. Karin farin cikin rayuwa ba zai wuce ka samu yan biyu ba. Ba zai wuce ka samu yan biyu ba. Hassana Usaini. Ina ta yaku murna mai waka tun da rabbana yayi. In aka kara haifa ba shakka aka kira ni sai na yi. Ni ya sai duk ina ta kira godiyar rabu dole sai kun yi. Ya ba kowa ga kyauta yan biyu ba kowa aka ba ita ba.